kaga halin da nake ciki. Allah ka taimaka min. Allah ka kawo kuɗi. Allah ka kawo kuɗi ko ta wace hanya ce. Ya Allah kuɗi ko na haram ne. Allah ko na ɗan haram ne. Allah ka kawo kuɗin nan. Ya Allah. Allah ka ba mu sa'a. Ina fama da talauci amma kaga wani kuɗi ma ya wuce na irga. Ka abin da ban mamaki. Ka ga yaro ɗan kankane kamar wannan. Kai, daga wancan haka ma kuɗi ya wurgai. Kai, anya ba zan tashi in guraren can ba. Za in je gurin can. Malam ya zan yi in zo ɗauka kuɗi na ka ɗauke mu. Kuɗi na ne fa. Yanzu na in to da kuɗin yana irga. A yanzu nan na to da su ina irga ne wajen da kuɗi na ne yanzu yana da ce na gaba ɗaya. A wallahi ƙarya kake. Wallahi ya za ka yi muka dama yanzu. Kai malam, ni ma shagen nan ne wallahi. Wallahi baka isa ba. Wallahi kuɗi na ne ka kawo su. Haba malam, yanzu na fara zuciya da kuɗi. Kai malam, wallahi kuɗin nan sai ka bani. Wallahi ya za a yi kawai ka zo ka ce za ka ɗauki kuɗi sai dai a yi 50-50 wallahi sai baka ba da kuɗin nan baka isa ba wallahi. Ina ni ma shagen nan ne fa kai ni ma wani iska ne da kake gani na nan fa kada gani kamar wani tsoho a haka wallahi ni ma shege ne. Kai malam ka sike ni ina garin girman ka malam kawai za ka sike ni ka sike ni. Kai ina wallahi ni ma shagen nan ne fa.